Wato ko kun san cewa a shekarar 2014 wato 2014 lokacin da tsohon shugaba Goodluck ke mulki wato jam'iyyar APC mai adawa a wancan lokacin ta yi takakkiya jagororinta sun yi takakkiya zuwa ƙasar Amurka wato US Congress domin kai ƙarar cewa fa ana kashe Kiristoci a Najeriya. A wancan lokacin da aka sace wannan 'yan makaranta wato Chibok Girls 'yan makarantar garin Chibok kenan. Inda suka je har ƙasar Amurka suka kai ƙarar shugaba Goodluck suka ce lallai fa a wancan lokaci ana so a ƙarar da Kiristoci a Najeriya. Wannan dai labari ya ba mu 'yan Najeriya mamaki, ya ba mu mamaki. Duk da cewa zuwa yanzu labarin allegedly ne bai tabbata ba, so nobody should come for me. Amma dai lallai ya kamata shugaba Tinubu ko kuma manyan muƙarrabansa ko kuma waɗanda suke raye a wannan tafiyar da aka yi su zo su ba ma 'yan Najeriya cikakken ansa, domin kuwa akwai ruɗani da rashin gane menene asalin abin da ke faruwa a cikin wannan labari. In ko ya tabbata cewa an kai wannan ƙara a wancan lokaci, shin menene canza daga wancan lokaci zuwa wannan lokaci? Shin kashe-kashen ne aka daina? Sace mutane ne aka daina? Ko sace yaran makaranta? Ya kamata dai shugaba Tinubu da muƙarrabansa wanda suke gwamnati suke da insight su zo su tabbatar mana ko kuma su mana clearing ɗin wannan zarge-zarge, domin kuwa wannan labari tabbas haƙiƙa ya shammaci mutanen Najeriya. Allah ya sa mu ji alkhairi. Mun gode.